Hikimati. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel nami albarka Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka danna all domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Kada ku manta, a yanzu mun buɗe group ko kuma mun riga da mun buɗe shi tun daɗewa na WhatsApp da kuma Facebook page. Saboda haka idan ka shigo channel ɗin kamar haka, sai ka duba daga nan gefen ka danna about, to anan za ka ga group ɗinmu na WhatsApp 001 002 003, sannan kuma da Facebook page sai ka shiga ɗaya daga cikin su wanda ya ma. Sannan kuma kada ku manta, wannan channel alhamdulillah mun kai matakin da za su na biyan mu. Saboda haka da zarar kun ga talla a cikin bidiyon mu, muna roƙon da kuna tsayawa tana ƙarewa har ƙarshe, ba ta wuce sakan 30, domin ta nan ne za ku taimaka mana. Mun san kuna taimaka mana ta kowace hanya ma, da har kuka tallafa mana muka kai matakin da YouTube ɗin suka karɓe mu. To alhamdulillah, ku ci gaba da kallon tallolin mu da suke fitowa akan bidiyon mu, domin mu sake samun ƙarfin gwiwa da kuma jajircewa wajen kawo muku sabbin abubuwa. Saboda haka mun gode. Darasin mu da zamu yi insha Allah yau bayani ne akan, ko kuma wannan bidiyo ne akan wani tallafi da ya fito kwanan nan wanda ake magana a kansa, na tallafin bashi da ake badawa daga ko Jaiz Bank ne ko dai Federal Government ne dai, to bana ce ba dai, ɗaya cikin biyu dai. So sai ya kasance an fidda abin, amma kuma har yanzu bai zama ready ba. To hakan ce ta sa aka samu wasu shafuka waɗanda ake ba da wannan bashin. Shi wancan bashin sabon nan da ya fito, ko in ce wannan bashin, ana tunanin babu kuɗin ruwa a cikinsa. Bashi ne normal za ka karɓa, wanda idan lokaci yayi sai ka biya su. So amma har yanzu abin bai zama ready ba. Ganin hakan ce ta sa muka ga ya dace mu wayar da kai akan wannan wanda ake yaɗawa, wanda shi fa wannan bashin shi ma daban ne, wani shafi ne daban, wasu suka ƙirƙiro shi, dama suna ba da bashin already tun daɗewa. To shine yanzu ko mutane suke yaɗa wannan, sun yi tunanin shine wannan wanda aka ce za ana bada mai kuɗi, wanda babu kuɗin ruwa a ciki. Dan haka shine muka ga ya kamata mu wayar muku da kai, domin kada mutum ya je ya ɗauka yi tunanin ko babu kuɗin ruwa, ko bayan ba shine wanda aka ce babu kuɗin ruwan ba. Har yanzu wanda aka ce babu kuɗin ruwan, to mu dai har yanzu ba mu samu labarinsa ba, wato bai zo mana direct wanda za mu zo mu yi muku yanda ake karɓa ba, da kuma yanda za ku yi rijista da sauransu ba. Sai dai wannan ne ake ta yaɗa shi. Shine muka ga ya kamata mu dakatar da mutane, domin mu nuna musu kan cewa wannan bashin da ake karɓa ba shine wancan wanda ake nufi ba ruwa ba. Wannan idan ka karɓa ta yi da ruwa, ta yi babu ruwa, amma kuma wanda babu ruwan shi ma zai fito. Amma da lokacin da ya fito insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sanar muku kan cewa wannan bashi ya fito wanda babu ruwa a ciki. Da haka ga yanda ake rijistar sa, yanda za ka karɓa. Idan kana so za ka karɓa sai ka je ka karɓa, idan kuma ba ka so ka ga shi kenan. To da fatan dai za ku ji daɗin wannan bidiyo, da haka ku ci gaba da kasancewa da mu, ku biyo mu. Da farko bari ku ga shafin shi wanda yake, barin shiga wannan WhatsApp ɗin namu, domin anan ne na turo shi ainihin WhatsApp ɗin. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kuka sani, mutanen da suke karɓan bashi da ba su riga da sun san wannan. Gashi nan sunan shi Sabon Credit Information Portal. Shi ma shafi ne da aka yi shi domin ba da bashi, amma kuma ba wai don ba da bashin definitely aka yi shi ba. An yi shi ne dai kawai domin wasu harkokin nasa, sannan kuma suna ba da bashi. So saboda haka kuma mutane da wannan wanda aka ce na bashi, wanda daga Jaiz Bank zai zo, wanda banki ne na musulunci, daga shi zai zo, shi ne ake tunanin ba ruwa. To sai aka samu ana ta yaɗa wannan wanda kuke gani, wannan gashi nan, wannan ake ta yaɗa, ake cewa ai shi ne wannan na Jaiz Bank. To magana gaskiya, ya binciken mu wannan ba shi bane. Shi ma dai wancan ɗin yana kan hanya. Duk lokacin da ya zo za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku. To idan ka ci karo da shi irin wannan, to sai ka buɗe shi kamar haka domin ka gani. Ina sake jaddada muku, wannan ba shi ne wanda aka ce babu ruwa a cikin ba. Wanda babu ruwan har yanzu dai bai ƙaraso mana mu dai nan ba. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, Sabon Credit Information Portal. Idan muka duba nan ɗinsu, to anan za mu ga dukkan wani abin su da tsare-tsaren su, about ɗinsu da contact ɗinsu. To saboda haka bari mu fara duba contact ɗinsu, domin ku ga inda address ɗinsu yake da komai. Sorry, nan contact ɗinsu ne, inda za ka tuntuɓe su ne da sauransu. Kun ga dama a Abuja yake shi wannan kenan.
ga address ɗinsa nan kun ga kenan ta yiwu wannan dama na gaske ne. Ga nan Small and Media Enterprise Development Agency of Nigeria number 35 Portal. Gashi nan area 11 Garki FCT Abuja, dama Abuja yake wannan zaka iya tuntuɓa su ma suna bada bashi, amma ba shi ne wanda aka ce babu ruwa a ciki ba. Saboda haka wannan ke tunanin da ruwa a cikinsa, da ruwa ma a cikinsa, babu yanda su bada bashi ba tare da ruwa ba. So bari mu sake koma baya sai mu shigo shi wannan shafin, saboda na koma ainihin home ɗinsa ne, ban zo direct inda address ɗin loan ɗin yake ba, kuma in nace zan bi can zai kai ni wani wajen daban. To yanzu kamar haka misali, to kun ga kamar haka shine ainihin wajen shafin loan ɗin kenan. Gashi nan suka ce modify search loan type, sai in shiga sai ka zaɓi loan ɗin da kake so. Business loan, mortgage loan, credit loan, personal loan. Misali mu zaɓi personal. So gashi nan dai yanda shafin yake, shi ma dai na loan ɗin ne. Saboda haka gashi nan abin nasu Jaiz Bank, minimum abin da za su baka shine za su baka wannan kuɗin kenan. Maximum amount gashi nan adadin abin da za ka iya karɓa. Type gashi nan, interest rate, to gashi nan kun ga akwai kuɗin ruwa kenan, za su karɓi 9% a cikin abin da aka karɓa. Tenure kuma 5 years ne. Repayment interval not started. To kun ga, to su ma dai wannan ƙarƙashin Jaiz Bank ɗin ne, amma dai ba shi ne wancan da ake nufi babu ruwan ba. Saboda haka idan har kana son karɓan wannan bashin, to za ka iya shigowa ka ciccike. Sai dai kuma wata matsalar, su wannan ba kamar kowane bashi ba, domin kun ga na farko an ce long time, na biyu an ce borrower age, shekarun mai wannan kenan. Interest gashi nan, interest sai ka zaɓi interest da kake so. Rate kuɗin ruwa kenan, location, sai kuma loan amount, sai modify search. To kun ga nan dai ba su nuna inda aka sa account number ka da BBN ɗinka da sauransu ba, wanda shine zai nuna tabbacin za su baka, ba su baka ba. Kun ga ba su nuna komai ba. Saboda haka su wannan wai yanda aka yi bayani, idan sun baka, idan ka cike sun ga ka cancanci su baka, to daga baya sai su yi contact ɗinka, sai ka tura musu sauran detail ɗinka kamar number one, kamar Gmail, kamar BBN ɗinka da kuma account number ka, sai su saka ma kuɗin. Saboda haka kun ga dai yanda tsarin nasu yake, su wannan kenan. Don haka wannan dai ba shi ne da ake cewa babu ruwa ba. Abin da ya sa na yi wannan bidiyo na nuna muku wannan, saboda akwai mutane da dama da ake yaɗa wannan ake cewa wai wannan bashin marar ruwa ya fito, gashi nan kaza da kaza, ku je ku ciki, ana nuna musu wannan, ana cewa wai shi ne marar ruwa, bayan kuma wannan ba shi ne wanda ake cewa babu ruwa ba. Kun ga dai wannan na nuna muku akwai 9% interest. Yanzu misali idan ka karɓi kaso 100, to kaso 9 interest ne za ka mai da kuɗin ruwa. Ka karɓi 100,000, to za a baka misali ka karɓi 100,000, to a raba ta gida kusan 120 ko da 10 za ka miyar musu. To kun ga ya fi hakan ma, ya fi wajen da wanda dai suka san lissafin irin wannan sun riga da sun sani. To shi ne dalilin da ya sa na yi wannan bidiyo ma, saboda na san wasu suna neman wannan bashin, kuma yanzu ga yanayin yadda ƙasar tamu Najeriya ta kasance da sauran ƙasashe, ko ina kawai ana so a karɓi kuɗin nan ko ta sakamakon halin da ake ciki. Shi ya sa ma kuma 'yan damfara da sauransu suke ta yin abin da suka ga dama na hanyar turo da kowane iri ne mutum in bai yi bincike akai ba, sai ya je afka cikin matsala, ya je ya faɗa, ya je ya karɓi wani bashin da zai zo ya samu matsala, ko kuma ya sa account ɗinsa ko biliyan sa inda zai iya samun matsala, a zo a cire kuɗinsa ko dai wani abin. Saboda haka wannan dai shi ne wannan bayanin da zan muku, da fatan kun gamsu da wannan bayanin kuma kun ji daɗin sa. Ku sani cewa wannan bashin da ruwa a ciki, amma wancan wanda babu ruwan, to shi ma kuma fa yana hanya, insha Allah duk lokacin da ya zo, ko a yau nan ya zo, ko a yanzu muka same shi, muka sami ingancinsa, muka tabbatar, to ko za mu haɗa muku bidiyo a kai, mu nuna muku yadda za ku karɓi bashin da yadda za ku cike, da kuma yadda za ku biya su. To da fatan kun ji daɗin wannan darasin kenan, ƙarshen wannan darasin kenan. Saboda haka sai ku yi share ɗinsa domin wasu da yawa
su amfana. Sannan kuma kada ku manta ku yi liking. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.